Turka shi tabbas idan kana duniya zaka sha kallo kuma zaka sha ganin abubuwan mamaki daban-daban daga ɓangarorruka daban-daban daga gurare daban-daban. Mutane da yawa suna matuƙar baiwa kansu da kansu mamaki, wasu ne suke ƙoƙarin ba su mamaki, musamman idan ka danganta abubuwan da suke faruwa a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai ko kuma mu ce masana'antar Kannywood, wanda mutane da yawa sun cika kafa wandonsu da iska, wanda tabbas mutane da yawa ɓangaren jaruman maza da kuma ɓangaren jaruman mata sun yi ƙoƙari sun fita daga cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. Wasu daban-daban sun koma harkar kasuwanci, wasu kuma daban-daban sun koma harkar aikin gwamnati, wasu daban-daban sun koma harkar birkilanci, wasu kuma sun koma wasu ɓangarorruka dai daban-daban. Mutane da yawa suna matuƙar mamaki shin menene yasa waɗannan jarumai suka fita daga cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Sai dai da muka zanta da ɗaya daga cikin su yake cewa tabbas wannan masana'anta ta shirya fina-finai tana ɗauke da wasu abubuwa daban-daban wanda sai ka tsaya ka yi tunani kuma ka tsaya ka ɗauki wasu abubuwa sannan zaka gane abubuwan da suke ta faruwa a cikin wannan babban masana'anta. Domin ba komai ne yake faruwa a cikin wannan masana'anta ba sai ƙyashi da hasada da baƙin ciki da makirci da kuma munafurci, wanda ana ganin ɗaukaka ta hauro kanka za a yi ƙoƙari a ga an dakushe ta ko kuma za a yi ƙoƙari a ga an hana ka wannan ɗaukakar. Sai dai mutane da yawa ba sa tunanin cewa duk abin da ka samu Allah ne ya kaddara za ka samu, kuma duk halin da ka shiga Allah ne ya kaddara za ka shiga. Haka zalika duk ɗaukakar da ka samu Allah ne ya kaddara cewa za ka samu wannan ɗaukaka. Sai dai haka ne yasa da muka ƙara bin diddigi da ka wasu ɓangarorruka daban-daban muka gano cewa tabbas akwai wasu abubuwa da suke ƙoƙarin tasowa a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, kuma wannan abubuwa da suke ƙoƙarin tasowa ba kowane abubuwa ba ne sai ɓangaren rashin haƙuri da yake ta gudana a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. Domin a nan muka gano cewa tabbas akwai mata daban-daban waɗanda suke harkoki daban-daban waɗanda kuma harkokin bai dace a ce su dinga yi ba. Domin da muka zanta da kaɗan daga cikin waɗannan jarumai, akwai wata fitacciyar jaruma da ta fito fili take cewa tabbas ita kanta tana matukar mamakin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. A shekarun baya tabbas mun ɗauki nauyin abubuwa daban-daban musamman ma lokacin zaɓe. A lokacin zaɓe mun yi rawa, mun yi abubuwan da ya kamata a ce mu yi domin mu ga cewa an samu wannan zaɓe, kuma mun yi ƙoƙarin cewa mu ga mun samu wannan mulki a hannunmu. Duk da cewa mun samu mulki a hannunmu amma sai gashi a yanzu inda ka san ba da mu aka yi ƙoƙarin yakin zaɓe ba, domin sai gashi wannan gwamnati ta juya mana baya kuma ba ta ganin mu da mutunci, ba ta ganin mu da daraja. Duk da dai bata dakushe mana wani abu ba amma kuma ta dakushe mana ɓangaren kasuwancin mu. A yanzu kasuwancin mu baya tafiya yanda ya kamata. A yanzu dukkan wani wanda yake in dai ɗan Najeriya ne mutum ba jin daɗin wannan mulki yake ba. Hakan ne yasa dukkan wasu abubuwa suka taɓarɓare a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, wanda ita da kanta take furcin cewa da za ta samu dama da ta fito takarar shugaban ƙasa, kuma ta san da cewa idan ta fito zaɓa ta za a yi. Sai dai tabbas ita kanta wannan jaruma ta taka muhimmiyar rawa wajen bada maƙudan kuɗaɗe domin ta ga cewa an samu wannan matsayi a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, musamman ma ɓangaren jarumai da aka yi musu alƙawarin cewa idan har wannan gwamnati ta samu mulkin da take so to insha Allah za ta gina musu babban gida wanda dukkanin abin da ake bukata a ciki za a samu. Wanda mutane da yawa da ɓangaren jarumai daban-daban za su daina fita ɓangarorruka daban-daban musamman ma ɓangaren ƙauyuka da cikin gari suna fim. Dukkanin wasu abubuwa da suke bukata za su same shi a cikin wannan gida. Hakan ne yasa suka bada muhimmiyar gudunmawa kuma suka kashe maƙudan kuɗaɗe domin ganin cewa kawai su ga sun samu wannan dama da aka yi musu alƙawarin za su samu, amma sai gashi shiru kake ji kuma ba a ma zancen cewa za a ba su. Mutane da yawa musamman ma ɓangaren jaruman mata, ita kanta akwai wata jaruma da ta fito ta yi magana cewa tabbas wannan abu da yake faruwa ita kanta ta san da cewa daman ba samu zai ai ba, yasa ma bata taba yadda ta fito fili ta wahalar da kanta wajen ganin cewa ta wahalar da kanta cikin rana ko zafi ko sanyi ko kuma ta yi babba asara har da fitar da kuɗin ta ba. Hakan ne yasa take cikin kwanciyar hankali, babu wanda ta zaba kuma babu wanda za ta jawo shi, haka zalika babu wanda za ta zaga. Sai dai tabbas akwai ɓangaren jarumai daban-daban waɗanda su kansu ɓangaren maza sun taka muhimmiyar rawa wajen su ganin cewa sun samu mulki a hannunsu, kuma duk da cewa sun samu wannan mulki amma a yanzu su ne suka fi kowa kuka, suka fi kowa takaici, suka fi kowa jin haushi domin ganin cewa ya za ya ce suna da mulki a hannunsu kuma ba sa samun damar su yi abin da suke so. A yanzu motocin hawan su sun gagare su, daidai sutura sai mutum ya je ya aro ko kuma ya ɗan yi karɓa da ɗan yi wacce uwa ce sannan mutum zai samu kuɗin da zai yi amfani da shi wajen ɗinka sutura. A yanzu ba sa samun damar su ga cewa sun hau motocin da ya kamata su hau, haka zalika ba sa samun damar da za su sa dukkanin kalar ɗinkunan da suke so su sa, haka zalika ba sa samun dama su kama duk kalar hotel ɗin da ya kamata su sa. A yanzu mutane da yawa suna matuƙar mamakin jarumai
musamman ma ɓangaren daraktoci da suke ɗaukar babban nauyin fim da suke ta ganin cewa suna kashe maƙudan kuɗaɗe a cikin fim, suna tunanin cewa tabbas idan suka kashe maƙudan kuɗaɗe a cikin fim kuɗinsu ba zai taɓa yadda ya fito ba, musamman ma ɓangaren fina-finai da yawa da aka ɗauki nauyinsu kuma kuɗaɗe ba su fito ba suka narke sai maƙudan asara da aka tafka a cikin fina-finan. Mutane da yawa suna matuƙar jajantawa ɓangaren jarumai daban-daban musamman ma ɓangaren mata, wanda cewa ya kamata a ce su yi aure amma tun a lokacin da ya kamata su yi auren sun rasa mijin aure sai yanzu, kuma yanzu suke matuƙar son su yi auren amma dama ta gagara dama ta ƙi, sai dai su da kansu suna cewa tabbas ya kamata a ce mu yi aure ba don komai ba sai don kawai mu ga cewa mun samu zamantakewar rayuwa a cikinmu, domin ko ba komai Malam Bahaushe yana cewa matar mutum kabarinsa kuma mutuncin mace wato ɗakin mijinta. Hakan ne yasa nake ta ƙoƙarin cewa na ga na yi aure, domin yin aure shine ci gaban rayuwata. Jarumai mata daban-daban suna ta ƙoƙarin samun mazajen aure a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, domin suna ganin cewa a yanzu idan suka samu miji suka yi aure abin nasu zai fi tafiya yanda ya kamata, domin a yanzu sun riga sun rasa gaba kuma sun rasa baya. Kuɗaɗen da suke samu a shekarun baya yanzu ba sa samun su, hakan ne yasa suke ta ƙoƙarin cewa su ga sun samu mijin aure. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel namu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkanin abin da muka samu kuma ku same shi, domin farin cikin ku shine namu.